zuciyar shi ne ba shi wani na ɗan buge ne shi ke ba wannan lafiya shi da mun duba mu sami ba mu samu wannan ba za mu je mu ga Allah ya baki ya bawa wasu kan abwaki so da izza wallahi nake gaya ma wannan malama ce gaba ɗaya ta takar da mu ta rikita mana lissafi wai wani ɗalibi aka samu wai yana soyayya da ita ya za sa mata leta a cikin takarda wai shi ne ta zo ta rikita mana lissafi wai ai gaba ɗaya ma mu fito ma wai sai ta yi bincike a kan Allah wannan wani irin jajin kai shi ga mu ne goma da ita ni ma abin da na gani ba goma da soyayya su kagan kawai nake gaya ma irin wannan kawai shi sa gaba ɗaya ba na son irin wannan shi sa wani zaman ba kawai nake nan koma gefe kawai in zauna shi sa wallahi ta kai wani ɗalibi ne ma ki santa to wai ki sani abu bai shi mashi a ita kanta ba ta da tabbacin waye kai kanka wasu sai ba sai wato ya ban da sani kai dai kawai ka bari wallahi abun nan gaba ɗaya yana ba ta ciwon kai wallahi ba da shi sa ma kawai nake samu ko gefe guda kawai in je da mana kawai wallahi kai dai kawai ka shari kawai ya ban da kai wata kai ban matsala ba to ya za a yi kawai su gama abun da za su yi kawai shi kenan ko ma menene ai ita ta san kowaye ta sani so da izza yawwa dama kinki ne tsarin su ke ma ne ba akan maganar da ne maka kwanaki mana baka ce min komai ba ina da matsala wallahi Fatima ki bar wannan maganar nan ga ba ba wani da wuce ki ba mu da wuce ba dan Allah na annabi da ka ce maka ka karɓi soyayya ta wallahi ina son ka sani idan babu kai ba zan iya rayuwa ba ka ce maka ina ga muku ba na soyayya kuma ba zan taɓa soyayya a makaranta kuma ina son ka to ba zan so ki ba kuma ina son ba ta mu hanya ba zan iya ba ma yi ba me ba kamar wallahi zan mare ki ba kamar ni ne wannan kai ba zo ya dace ba kidan ya da kira kan yan gunji ba ya dace ba to ina ba kidan kama yanzu an ware ka kan mutum ya ba abin da ba zan yi ba an ware ka an ware ka kai ba abba ba ba wannan abba ba ba a gare ka ba abba ba ba sai ki ne ki ba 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 kai wannan da ki wannan abba ba ba so da izza malama ce malama ki dena soyayya da izza za ki karya zuciyarki da zuciyar je ka same da ga mata ba ina ga wuni malam je kawai da je da Allah ta kasa aure da sofi Allah ka taimaka ko zuwa anjima ne bayan da kana son je asibita kai mata bayani mun wale ba ka da magana oi ka ga wani kawai ka magana ba masala ko ba mai sinan dan mi ba okay bari shi da cikin za ku yi da tafi na da ko ta da ko zuwa bayan break ne aka sai ma to ba ku jama'a malama ki dena soyayya da izza za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki so da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki bacci ma kake yi in ɗauko ka ina biyan ka kuɗi kana yin bacci bacci kake yi ka ji min ɗan iska in ɗauko ka ina biyan ka kuɗi wai ka zo kana mun bacci ya kuri malama shi tsiyan talaka kenan na janyo ka daga rana na kawo ka inuwa amma baka sani ba yanzu ka ishe duk ledodin da suke cikin makarantar nan ne ya ka kasa ka bar maka duba ma da ina kuma da sun me kake da baka yi ba malama ba zo nan nan gaba in ka sake wallahi Allah bayan da kafar makarantar jiya yi da Rabi ka sarai dukiyar da Allah ya baki
mamaki ya ba wasu kan aboki so da izza ki dena so halitta ne nake an halince sha'anawa so da izza. Hi. Hi. How are you? It was fine. I see you are studying. Yes, let's read my. I'm having text, so I got to read because I don't want to fail my text. I'm not forgetting about the test. Well, let's keep that aside. I have a problem that I came to talk about. Come on, listen up. How usual? I just came out because of my friend. So what is it? All the problems are possible. Why? This guy has seen the phone, so he's mad. Wow. He's in love with this one. The problem is that he's speaking. That's why he's English. So how do we get to know each other? Or to talk and there's nothing that concerns language, either your language or something like that. so you can ask him how can we get to know each I other? think what Let me take it, sir. Okay, abin da yake so idan ba mu samu cikin da muna tsaye kuma wasu abokan da kuma mutum da ke dare da rana ko ba ka so kai ne ke lokacin da mutum zai kira ka sai mu zo duk abin da sai ka kiya mata ba da ba what he said that anytime that you wish to come to him, so what anything you want to Okay, well, the guy looks so handsome and do, gentle. very good guy. I think I'll say yes to his proposal. Yeah, we can do it. ita ce I am Simon. to ga mata na gode Say thank you. You're welcome. so mu sai Alright, da then, bye. Have a nice day. so da izza so da izza malama ce malama ki dena soyayya da izza za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki so da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki ya ba wasu kan aboki so da izza ki dena so da izza so da Babe, that's an inspired. That was very wicked. Ya kamata Fatima ina ta sallama muna ta sallama ya kamata a cikin amsa sallamar mu ni kin san ina nuna miki soyayya kuma ina son ki tsakani da Allah ya kamata ki karɓi soyayyar nan namu Bilal ba san ki yake wallahi ni nake nuna miki soyayya ya kamata ki karɓi soyayya ta wallahi ina son ki tsakani da Allah kina ganin abin da yake ta faruwa a makarantar nan ko abin da malama ta miki ba daɗin abin da ji ba kuma so ne da yasa wannan ya kamata ki karɓi soyayyar nan ta Fatima Ni kuma ba na son ka. Ko ana soyayya dole ne na ce ba na son ka ka takura wa rayuwa ta ya kake so in yi ne ina cikin makaranta ka takura min na dawo nan baya ma saboda in samu mu yi karatu ni da ƙawata ka takura wa rayuwa ta ya kake so in yi gaya min ya kake so in yi soyayya na ce ba na yi kana batun zuba ni na gaya maka ba na yi da kai ba na yi da kai wai soyayya dole ne da ka yi kuskuren mamin wannan wallahi da ka yi nadamar da haka mace ba za ka mutu a ba wannan magana sai ki ma Amar karka masoyiya ta za ka bari san da nake mata duk tunanin da kake ya wuce san da nake masoyiyan nan har kamare ta kafa garma tare da kai wallahi sai kai mamakin abin da zan maka ba za ku ga da wannan ni kuma ba zan iya zuwa wannan wulakantar da take ma ba ni duk ba matsala ni wannan lafula ne wannan abin da take mai wucewa ne wallahi in gidan wannan ne ni gani nake na karɓi soyayya kuma za ta karɓa ba na san abin da zai bata mata rai ko da kaɗan akan abin da zai bata mata rai wannan ni na gwamnati dukkanin al'umma da nake gani a makarantar nan ni ban kin shafe su ba in dai akan ta Ahmad ka dina irin wannan tashi mu je mu abin ya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki so da izza ki dena
Dare ne ne. Yake wa dare da dare ne yake fito nan. Me kika gani a cikin yankin dare? Dare ne yake. Me kika gani a cikin yankin dare? Abu suka ce ɗaliban makarantar nan ba ku da kunya ba. Ko idan kun zama da ne haka zama da ɗan kun zama da gaji ta kai da mu. Na gani ka. Shi ne duk bakin ciki ka fara mutane ba? Dan kana so ka kura min ɗalibai kenan ko in ka kore su da wani kuɗi zan samu ina biyan ka. Ka manta lokacin da kake matsiyacin ka? Ka zo kana kokana? Wani babi da hajiya Binta dan Allah ki taimake ni banda yana zan ciyar da kai na mama. Ka manta lokacin shi da ka zo kake mana mutane ba? Okay. Wanna keep working with me and say rules and regulations. Saboda haka in kana so ci gaba da aiki a makarantar da ke zo ki mare shi. Rahman, mare shi.